ya Allah rabba Muhammadu babba dan babba baba babba je ka babba sai matsayin da ba za a kuma ba Annabi Isa ka zarta shi Annabi Isa ka zarta shi domin ana yin mamaki shi tun yana ɗan jaririn shi manya sun tambaya gare shi ya ba su amsa bai kasa ba kai kwa kana ciki ma kai zanci Annabi Muhammadu kai kwa kana ciki ma kai zanci kan haka Amina shaida ta ce ta ji kana ciki banci tun kana ciki banci duk annabin da ya zo zai yi zance ta kai da amsa ba shaidawa dan uwa ga tambaya ta ga wanda an ji yana yi zance a halin jariri kwanci ga wanda tun a ciki ya yi zance dan Allah ko ji za a ce tsakanin suwaye ba